addu'ar kuna riskata iyayena, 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 addu'ar kuna riskata. Farko da Rabbi Ubangiji na nake fara lamarin da zan yi domin kwashi yake gyara. Ya Rabbi Allah na roƙe ka da tsira ga annabi na ɗan Amina uban Zara, manzon da yayi nasiha gare mu dan tsara mana lamarin mahaliccin mu mai tsira, har ma ya bayyace kan iyaye da 'yan yara da su kirkiri haske don addu'ar su bai saura. Shi yasa a yau har in iyayenka sun ɗaura maka addu'a to za ka zamto cikin gata. Addu'ar kuna riskata iyayena, addu'ar kuna riskata iyayena. Yanzu mai kula godiya ta nake yi wa mahaifana don addu'ar su nai samuwa. Na shirya baitoci gunku 'yan uwa nawa da mu tashi a barci mu ma mu ringa nunawa. Ni Harith yau lamari na take ta haskawa bisa dalilin addu'ar da suka yi niwa. Na tsinci kaina komai na sa hannu nawa sai in ga yayi fari cikinsa ba duwa. Idan na so abu samun abin na kasawa, lokaci kalilan sai abin ke ta nema ta. Addu'ar kuna riskata iyayena, addu'ar kuna riskata iyayena. Da kun kai min mahaifana na gode, a hannu har na girma kuna yi ne, har ku tashi can da dare kuna Rabbi mun gode. Daga ba mu da mai kyau Rabbi sashi yarda daga duniya har kiyama ladan shi duka haɗe, ka bashi makoma wanda can ya zamo daidai. Ka sa ya ci kan mutum da ƙarfin mu har inda yana da hali, in ko bai da shi ka mai daidai. Ka ji addu'ar da iyaye suke wa yaro dai, lallai Buhari ka dole in zan cikin gata. Addu'ar kuna riskata iyayena, addu'ar kuna riskata iyayena. ‘Ya'yan uwana ai iyaye abin so ne, mazanmu da mata mu yi biyayyar su tilas ne, domin ko su addu'ar su mai kyau ko sa'a ne, addu'ar su mummuna ko gare mu halaka ne. Ka bi su sau da kafa duniyar ka arziki ne, rayuwar ka ko falala kun ilahi hakku ne. Mai kula ji zan tuna muku dai gane, wani arzikin duniya yana gun iyaye ne. Mai safara bisa jaki garin da nisa ne, a gaba shi doki da rawar jiki yakan jata. Addu'ar kuna riskata iyayena, addu'ar kuna riskata iyayena, addu'ar kuna riskata iyayena, addu'ar kuna riskata iyayena.